Sarauniya TV, tashar al'umma. Kyakkyawar yarinya ne ke da ke ra'ayi, ba za na bar ki bakin sani komai kika so shi ne zanayi. Tun da so ya kama min zuciya ya zanayi, ba za na so an taɓan ki ba, Allah tsare dukan tsautsayi, Allah tsare dukan tsautsayi. Kowa a bar min ke ni na amince, zuciyata da taka a tare ne suka kasance. kin riga kin fi so 'yan mata ni na ce, Sanya mashin kuma kana ta zuga ina yanayi. abinda zuciya take so a bata, ni ne ke nake so a bani. Abinda zuciya take so a bata, ni dai kai nake so a bani. Sarauniya TV, tashar al'umma.